بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan sanar da ku mai albarka, wato gajimare gidan asirarai, wanda kullum wannan channel take kokarin kawo muku lagunguna da asirai wanda su yi wa al'umma amfani, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka dan wa an kai bakuri cikin wannan channel, sai kai gori kai mana like, kai mana subscribe, yadda da zarar mun dora abubuwan mu zaka samu damar kallo ba tare da ka sha wahala ba. Da ka ina yan uwa wanda suke son karbar abu a hannun mutum ko a hannun wani, ko kuma suke son su samu alkhairi fululu a hannun jama'a, ko da shi za a ringa yi maka alheri, za a ringa baka abu ko baka tambaya ba, to sai mutum ya kunno akwatin, ya karo sautin akwatin wayarsa domin samun wannan garabasar wayannan sarraka. Da ka fari mutum zai samu wato zai samu allo, sai rubuta yawo dudu, kafa 450. Ya rubuta yawo dudu kafa 450, sai ya rubuta wazayyana halin nazirin. Yawwa, sai mutum ya rubuta wannan aya wazayyana halin nazirin, ita kuma zai rubuta ta kafa 41. Zai mutum ya rubuta ya wahabu, mutum zai rubuta ita ma kafa 41. sai mutum ya wanke, idan mutum ya wanke sai ya sha, sannan kuma sai ya zauna ya lazumin ya fatahu kafa 1111. zai lazumin ya wahabu ita ma 1111. to zai jera sati guda yana yin wannan aikin. To insha Allah duk wanda yayi wannan aiki, wannan sirri, to yin Allah da zai ringa samun kyaututtuka daga wurin hannun mutane ba tare da ya roƙa ba. Cikin sauki ubangiji subhanahu wataala zai ringa bubbuda mai hanyoyin da ya sani da kuma hanyoyin da bai sani ba. Allah subhanahu wataala shine yake adarta bawa a lokacin da ya so. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Haka subhanahu wataala ya faɗa cikin Alqur'ani. Haka alhamdulillah wannan sirri sahihi ne, ingantacce ne. Da haka muna godiya ga Allah, muna salati da sallama ga bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da Allah da sahabbai da wanda suka biyo da yin gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.